kashe ku gaba. Yau shirin agolan gwamma da Tinubu ba za ya tasiri ba. Yan arewa mun gane wasan kwaikwayon su bai nasara ba. Tinubu ya karya inda ba gaba saboda tsantsar cuta. A lokacin da al'umma suka fara ji kamar ba sa kyale ba, sai ka hangi ɗan gwamma ya ɗauki hankalin su kudu ba. Dangar a gane duka shirin su sai sun gurguza mu arewa gaba. Ɗin shirin agolan gwamma da Tinubu ba za ya tasiri ba. Yan arewa mun gane Tinubu Faransa su suke su kashe ko gaba. Tinubu ya cire tallafin man fetur ƙasar gaban manja. A lokacin da al'umma suka fara zantukansa bai kyauta ba, can sai na hangi ɗan gwamma na korafin Buhari kudu. Yana ta maganar banza wai lalle Buhari bai kyauta ba. A sanda al'umma ke kukan yunwa ƙasar ga in kunji. Ya ce arewa na godewa don kar a gane tasirin su gaba. Ɗin shirin agolan gwamma da Tinubu ba za ya tasiri ba. Yan arewa mun gane Tinubu Faransa su suke su kashe ko gaba. Ana batun harajin doka 'ya'yan ƙasar suna koka. Suna ganin kamar zai cutar 'ya'yan arewa ai dubawa. Ai sai ya tsallaka Nijar domin ya yi tarar mu kan soja. A lokacin da General Tani gwarzon ƙasar mu ya yi zancawa a kan batun ta'addanci, Tinubun ƙasar ku shi yake tsarawa. An ɗauke hankalin ku da Tani gwarzon mene muna kare shi gaba. Ɗin shirin agolan gwamma da Tinubu ba za ya tasiri ba. Yan arewa mun gane Tinubu Faransa su suke su kashe ko gaba. Ana kashe mutane sun ƙi kula don Faransa ce ta saka. Yunwa tana ta tasiri a ƙasar su suna ta harkar yan ta'adda na ta kashe jama'a su 'yan Tinubu na harci. Ana ta karkashe sojoji amma kamar kuna kishi. Suna ta musgunawa al'umma 'yan arewa kun kyale. Cikin shirin agolan gwamma da Tinubu Faransa sai ta ci ku da daidai. Shirin agolan gwamma da Tinubu ba za ya tasiri ba. Yan arewa mun gane Tinubu Faransa su suke su kashe ko gaba. Shirin agolan gwamma da Tinubu ba za ya tasiri ba. Yan arewa mun gane Tinubu Faransa su suke su kashe ko gaba daya. Sanarwa bayan wakar agolan gwamma da Tinubu, wakar mu ta gaba ita ce bambancin mulkin shugaban ƙasar Nijar Chani da mulkin